Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau mun kawo muku jerin jaruman Kannywood da suke ba 'yan Najeriya ba da kuma ƙasashensu na asali. Kafin nan ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Fati Niger. Fati Niger je jaruma ce ta jima ana damawa da ita a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, musamman a ɓangaren waƙoƙi. Kuma jarumar ta samu nasarori da dama. Duba da lakabin da ke cikin sunanta na Niger je, ka san jarumar ba 'yar ƙasar Najeriya ba ce, ita ma haifaffiyar ƙasar Niger ce. Sai dai a yanzu haka tana zaune ne a ƙasar Najeriya, duba da yanayi na harkokinta. Jaruma Hadiza Aliyu Gabon. Ita ma dai jaruma Hadiza Gabon ba haifaffiyar ƙasar Najeriya ba ce. An haife ta ne a ƙasar Gabon, mahaifinta mutumin Gabon ne. Mahaifiyarta kuma ta kasance 'yar jihar Adamawa da ke arewacin Najeriya. Baya da ta girma ne ta taso daga ƙasar Gabon ta dawo Najeriya, inda kuma daga bisani ta shiga harkar shirya fina-finan Hausa. Yanzu dai haka jarumar tana ɗaya daga cikin sanannu kuma shahararrun jarumai a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Diamond Zara. Diamond Zara dai tana ɗaya daga cikin jaruman Kannywood wayanda asalinsu ba 'yan ƙasar Najeriya ba ne. Ita dai Diamond Zara ta kasance haifaffiyar ƙasar Niger wacce ke makwabtaka da ƙasar ta Najeriya. Kuma a halin yanzu dai Diamond Zara tana zaune ne a ƙasar Najeriya. Duba da yanayi na sana'ar Kannywood, duba da yanayi na sana'ar shirya fina-finai da ta shiga. Mummy Niger. Mummy Niger dai tana ɗaya daga cikin jaruman da suke taka rawar gani a cikin shiri mai dogon zango na jarumi Musbahu Amfara mai suna Uku So Uku. Ita ma tana cikin jaruman da asalinsu ba haifaffun ƙasar Najeriya ba ne. Ta kasance haifaffiyar ƙasar Niger ce, sai dai a yanzu haka ita ma ta kasance a ƙasar ta Najeriya, duba da yanayi na harkokin da take gudanarwa a yanzu. Jaruma Amina Amal. Amina Amal dai ita ma jaruma ce da take taka rawar gani a fina-finan Hausa. Kuma jarumar tana da tarin masoya da magoya baya a shafukan sada zumunta. Ta karɓu tana da farin jini sosai a gurin jama'a da dama. Kuma ita ma dai jarumar ba haifaffiyar ƙasar Najeriya ba ce. Ta kasance Bafulatana ce kuma haifaffiyar ƙasar Kamaru, inda a can ne aka haife ta, sai dai daga bisani ta dawo ƙasar Najeriya. Bayan ta dawo Najeriya ne ta samu dama ko kuma ta samu nasarar shiga masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Aknan Bamenda. Aknan Bamenda dai tana ɗaya daga cikin jaruman Kannywood wa'anda asalinsu ba haifaffun ƙasar Najeriya ba. Ita dai Aknan Bamenda asalinta haifaffiyar ƙasar Kamaru ce, kuma ta samo lakabin Bamenda ne wanda shine asalin garin da aka haife ta. Ita ma kuma jaruma ce a masana'antar shirya fina-finan ta Hausa. Da dama daga cikin mutane ba san ita ba 'yar ƙasar Najeriya ba ce. Safiya Yakub. Safiya Yakub dai jaruma ce a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, kuma ba haifaffiyar ƙasar Najeriya ba ce, sai dai duk da haka ta samu damar shigowa masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Ita dai jarumar asalinta ta kasance 'yar ƙasar Ghana. Ta shigo masana'antar Kannywood ne bayan ta kammala karatunta a can ƙasar ta Ghana. Jaruma Rakiya Musa Fosi. Rakiya Musa Fosi dai jaruma ce da ta ƙware a fanni da dama. Tana fitowa a fina-finai sannan kuma tana fitowa a bidiyoyin waƙoƙi, inda ta yi bidiyoyi da jarumai irin su Garzali Miko, Hamisu Breaker, KB International da dai sauransu. Ita ma dai jarumar ba haifaffiyar ƙasar Najeriya ba ce, an haife ta ne a ƙasar Niger, inda daga baya ta dawo ƙasar Najeriya domin gudanar da harkar fina-finan Hausa. Kada ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode. TV.